Yeah, okay, yeah. BAME GASKIYA freestyle album. FarRooQ. Yeah, maganan gaskiya bar batun don dole na jinna fusata. Me dalilin yaudara wajen al'umman da zaka shugabanta? Ko ka manta komi daren darewa gaskiya za ta yi halinta? A kullum kuna yiwun za ku gina al'umma, a zahiri kuma kuna toshe hanyoyin da muke nema. In kun hana mu sana'an mu to me za mu koma? Ashe da magare ku za mu zama abokanan gaba. Lokacin zabe da hannuwanku kuke diban mashina ku raba. Idan kun yi hakan ne don riba, da zuwa hukuma suke gana mana azaba. Yayin da kakinku ya kasa ba mu tsaro, yan ta'adda na ba mu tsoro, amma ba kwa jin kunyan karban na goro. So ta ya za mu bambance hukuma da barayin mashina? Waya ce an kasa dakatar da abun a garina, amma kuma ana rusa al'ummar da muke kokarin mu gina. Ai abun da kunya doka a kasa na ya koma kasuwanci. Ko kana da gaskiya baka da kuri baka da sauran yanci, ba sauran doka kowa ya baci da cin hanci. Yanzu na kara fahimta daga sama har kasa babu bambanci. Kai talakawan su ma tsabibai ne kawai. FarRooQ, I'm you.